Mercedes-Benz model. Rabe-raben sunayen Mercedes-Benz. Kai, wannan motar ta burge ni, ta min kyau. To ai Mercedes-Benz ce. Mercedes-Benz to wacce? Idan kana so ka san wace model ce Mercedes ɗin makocinka, gashi kana so a kawo maka irin ta kuma baka so ka tambaye shi. To Alhaji kwantar da hankalinka, ka zo gurin da ya dace. Ƙarshen wannan bidiyon zaka iya gane kowace irin Mercedes-Benz ka gani akan titi. Zaka faɗi model ɗinta da kanka ba tare da kowa ya gaya maka ba. Mu kasance tare kawai, a ƙarshen bidiyon akwai gasa ta musamman wadda taka ce. Don't miss up. Abokina shiga mota mu tafi mu ɗana Mercedes ɗin nan tare. A 1926 Innovator Carl Benz mai kamfanin Mercedes-Benz suka yi maja da Daimler mai kera motoci da ɓangarorin mota. Suka tashi kamfani guda ɗaya, Daimler Benz Company. In 1998 suka kawo Chrysler Corporation, wanda ya kawo musu karɓuwa a faɗin duniya a wannan lokacin. Motocinsu suka shiga kowace nahiya a faɗin duniya, wanda hakan shine silar ɗaukakarsu a faɗin duniya tun daga wancan lokacin har izuwa yau. Hakan ya sa sunan kamfanin